Na ƙudurta wa ƙasata Najeriya na yi gaskiya da biyayya, na yi bauta tuƙuru domin na kare 'yancinta, na yi riƙo da girma da ɗaukaka. Ka taimake ni ya Ubangiji. Ya ku 'yan Najeriya ku farka, kuma amsa kiran Najeriya. Mu taimaki ƙasar mu ta haihuwa cikin soyayya da nufin gaskiya. Gudunmawar da shugabannin mu suka bada kar ta zamo a banza. Mu aiki da zuciya da girma domin ta kasance ƙasa ɗaya mai 'yanci, haɗin kai da zaman lafiya. Ya Ubangijinmu mahaliccinmu, ka shirya mu manufar alkhairi, ka shirya dukkanin shugabanninmu, fahimtar da matasanmu gaskiya, don ƙauna da gaskiya su girmama, mu rayu adalci da gaskiya, mu kai mata